Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya domin nishaɗi. Kaga yarinyar ta turo? Kai? Na rantse da Allah ta yi kyau. Wai na idinta ne? Na sallah ne. Ba dai. Kai yarinyar nan fa a sallan nan ita ce the best fa. To ai kai dalla na kai yayin ɓarayin gwamnati kake kula ni kuma ta gidan talaka ce. Kai ba ka san gaskiya yi. Salamu alaikum. Amin. Ina wuni? Lafiya. Ya gida? Alhamdulillah. Ya kango ba muku? Kai? Kango ba mu ai jeje aka sake ta wallahi. An sake ta dama munafuka ce? Mu sai ka faɗa masa? Ya yayan babanku? An kore shi a gun aiki. Kun san me yake faruwa? Ni da kuke gani na kwaɗayye ne. Zuciyata ta mutu. Ta ƙone kurmus. Kare ma ya cinye sauran. Sai na garzaya na je gidan ƴan uwanmu. Da na je suka bani abinci na ci na ƙoshi. Na ci na ƙoshi na kasa taji har sai da na kashi a gurin. A gurin sai wari nake ba? Mahaukaci dai. Sai suka ce in tayin ban musu gida. Sai na taho zan tafi gida. Sai da na zo kofar gidan mu zan shiga cikin gidanmu. Kawai fa na tuna ashe na manta kafafuwa na a wancan gidan ƴan uwan namu. Kage baki. Kai? To shine na zo wucewa yana kai kana da kafa shi yana da kafa. Ni ne nake so a cikin ku dan Allah wani ya taimaka ya ara min kafafuwan sa in je an so kafafuwa na. Sai in dawo ba ku kafafuwan ku. To ya mun ara mai kafafuwan namu. Mu ta ya zamu je mu ƙara cin wani abincin. Saboda mu ma mun je mun ci abinci ko muna ta zuba abincin a bakin mu. Sai da muka duba muka ga ashe a ƙasa yake zubewa ba a tumbin mu ba. Ko son uwarka. Kai ma uwa ko wallahi ba kai ka fara mana ƙarya ba. Ni za ka rena hankali kace ka zage he cin abinci kake ashe wai abincin ba cikin kake shiga ba ƙasa yake sauka. Kai baka ga renin wayan da kai mana ba? Ni da na ma ba han bata iska wallahi. Allah dan gidan talaka. Dan nan wajen. Ya hakuri dan gidan masu kuɗi. Ai kai yawan zuciyarka a mace take ai. Shege ba ce kace tsoho bareziya. Bayan talaka nan dama ka kuke wallahi kowa ya bari ba ka shigo lani. Wannan wurin muka ce. Dan ba gurin malaman din mata aro ce. Kuma za ku ga iya shege. Wancan. Na rantsi da Allah wancan dan gidan talakawan ko. Ai kana ganin sa wancan dama ka san wannan din sa akai. Amma mu wai naji ya ce mana ayan barayin gwamnati. In ga mu alayin nan da ta akin wayan masu kuɗi. Ai shi yasa idan muka fito nake cewa mu zo mu zauna a nan wurin. Kai baka ga layin ba? Ba dai. Allah. To kanan Farida take wucewa ko? Ta ƙara zubo wani. Kai wallahi wannan benzar ba ta mahaifinta bace. Kuma fa haka ne fa. Yarinyar na anya ba ƙarya take mana ba. Ka san me nake tunani? Wallahi wanta ne mai kuɗin ba babanta ba. Albadiri. Kai mutumi na mi sauri mu je kawo ne riga. Kada ka mai kastin ba. Ka ji ƙato. Ya sun fi da mu. Kana so za ku ci uwar ku. Ni ma ne ma nake. Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya domin nishaɗi. Ai wallahi tunda aboki na ya aure bai kira ran gidan shi na ci tabliya da manja ba. Kai na kashe mai aure. Dan more Baban Tinkiya. Hello abokina. Hello abokina ne. Da Allah ka kwata da hankalin gaba kudi dan ce ka aramu ba. Matar ka da gani a gidan koroso ta gaba ta baya ta. He sai iyo take bayan da kasan tana cikin ruwa shegiya. Ta gaba ta baya ta gaba barka ji waƙar ba barka ji waƙar. Masoyiya ta ni ke ce zan kira gwanata akan ki da ma na bar kula mata sarauniya gimbiya ta. To ka ji waƙar ko? Naji. To munafiki matata yanzu nan na kai ta asibiti ba ta da lafiya. La ilaha illallah wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan Allah ya bata lafiya. Amma dan more. Allah dan ƙara kunna min waƙan nan wallahi na ji dadin ta. Baran kunna wa ka ji. Babu ke sirriya. Kai ba da caji sai an jima. To jama'a masu ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuna buƙatar waƙoƙin wannan bawan Allah, kuna zuwa YouTube ku rubuta injiniya SJR TV. Za ku samu waƙoƙinsa. Idan kuna so ku kira shi a waya ga lambar wayar shi nan. Fatan alkhairi masu ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu cika da imani. Babu ke sirriya.